tambayoyin da aka yi wa mai magana da yawun gwamnan Alhaji Abubakar Yusuf Bato Sunusi Bature da wakilin tofa a sauraro lafiya a wancan lokaci wanda kun gyara wasu asibitocin da wasu bangarori da kuke ganin muhimmai ne a kuma wancan lokaci watakila za mu iya cewa kafin a shiga kotu har ku samu nasara ta kotun koli an ga mai girma gwamna yana ziyarce musamman kuma rahotanni sun nuna cewa an sami tsafta da kuma kokarin ma'aikata na ganin cewa suna zuwa aiki akan lokaci a bangaren da ya shafi lafiya to nan watakila ziyara da mai girma gwamna ana ganin kaman tayi baya wajen duba marasa lafiya da zuba su kansu ma'aikatan a tabbatar da suna aikace shin za ku ci gaba da irin waɗannan ayyukan ne saboda watakila za su ci gaba da taimaka wajen cewa ma'aikatan su ci gaba da kokari wajen zuwa aiki tunda sun san cewa in ba su je ba mai girma gwamna zai iya farmaka su wani lokacin ya kai ziyara shin ya ake ciki ko kuma dai kamar yanda wasu muka ji suna fade ne watakila saboda kun ga ba a samu nasara a kotu ba kaman kuna neman tausayin al'umma shi yasa kuma a wannan lokacin ba an kunci kuma aka ga kun dan tsahirta to ai wannan ga duk wanda ya san personality din mai girma gwamna daya daga cikin qualities dinsa shine mutum ne mai tausayi ban san wani mutum babban mutum a Najeriya da yafi mai girma gwamnatin jihar Kano Alhaji Abubakar Yusuf tausayin na kasa da shi ba saboda ka ziyara da yake kaiwa ko bayan cin nasarar mu a kotu ya kai irin waɗannan ziyara a asibitittuka daban-daban ciki har da asibitin Nasarawa mutane da yawa sun ga bidiyon wanda ya je cikin dare da sauransu batun zuwa ziyara kuma ga asibitoci kai ba ga asibitoci ba ga kowane bangare na aikin gwamnati ba zan bada sata amsa ba amma indai kai ma'aikacin jiha ne kana da wani nauyi a kanka da Allah ya dora maka to ka tabbatar kana zuwa aikin ka ba dan fargabar gwamna yazo ya tada kai ba amma ina mai tabbatar ma da cewa kowane lokaci gwamna zai iya zuwa ziyara kowane guri ne kuma zai iya in ya ga laifi zai iya daukan mataki in ya ga gyara zai iya bada umarni a gyara ko ni nan a matsayina na mai magana da yawunsa a yanzu dinnan nan da minti 30 za a yi kira na ce gashi nan a zo mu fita kuma duk in za a fita kai kanka ba za a ga ya mama ina zaka je ba ballanta na ma mutum ka bada satar amsa ballanta na ma wani da bar gurbin ya ce ba la ya bada sata amsa ko ya san wani a gurin ya ce ga mu nan zuwa gurin ku kawai sai daga ga an fita an je an duba aiki an duba abin da za a an duba ma'aikata an yi abin da ya dace shi kuma wannan aikin ai aiki ne wanda yake ba wa gwamna dama ya samu first hand information saboda duk yawancin ayyukan da yake yi labari yake samu ta hanyar wasiƙu ta hanyar meetings da shugabanni da al'umma ta hanyar kuma memos da ake iya tura masa daga ma'aikatan gwamnati amma gani da ido ka gani shine abin da zai bashi tartibin abin da yake faruwa a kasa batun gyaran asibiti bayan gyaran hasiya bayar da aka yi da gyaran bangaren accident and emergency na Murtala ka san ana aikin gyaran asibitin Bela ma wanda shi ma kowane lokaci zuwa yanzu na san za a iya kaddamar da wannan aiki baya ga wannan kuma mai girma gwamna ya riga ya sha alwashi dukkanin manyan asibitotin jihar nan a hankali zai bi su kamar yadda da yake wancan tsarin harkar ilimi a ringa diban adadin wasu makarantu ana gyarawa in an gama a tafi wadancan an gama a tafi wadancan batch haka su ma asibitocin zai yi musu saboda ba tun yau ba tun 2019 muna yawan campaign duk sanda gwamna ya je asibiti in ya kalli yadda asibitocin mu suke zaka ji irin ransa yana baci hankalinsa yana tashi shi yasa a cikin kundinsa ma na alƙawuran da zai wa al'umma jihar Kano har da wannan batun kuma yana daga cikin abubuwan da ya cika su da yawa to alhamdulillah ma saurare a kada dai a sha'afa daga nan arewa radio akan mita 93.1 a zangon FM muke tattauna da honorable Sunusi Bature da wakin tofa babban daraktan yada labarai na gwamnan jihar Kano his excellency Alhaji Abubakar Yusuf
watakila a daidai wannan lokaci zamu ba masu saurare dama, watakila duko za su iya bugo waya domin watakila tambaya ko tsokaci akan abin da ya shige musu duhu. Za a iya tuntuban mu akan 0644600954 ko kuma 0644600955 ko kuma 0644600956 ko 0644600957 ko 0644600958 ko kuma 0644600959. Bari mu ji wake kan layi a daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam, da wa muke magana? Fata alkhairi da zuwa bamba ku barka da zuwa. Na'am. Na Muhammad Sani daga nan Gombe. Na'am. Ku tambaya ta ga shi ga bamba ku ita. I'm going to go to the hospital. To ka san da yake abin yayi can kasa na dai ji ya magana hanyuka hanyoyi na kunan kananan hukumomi to shine ai wannan marigamin yi bayanin sa cewa akwai hanyoyi daban-daban wadanda aka wari a cikin wannan kasafi na wannan shekara da muke ciki za a yi kunan karkara karkashin ma'aikatar laya karkara ta jihar Kano. Na'am. Yawwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, da wa muke tare? Kai tsaye kuna tare da Abubakar Wokai dan Barta a kofar Kudu. To muna jinka. Da babban bako barka da zuwa, Allah ne da shi gida lafiya. Amin amin. To ni tambayar da zan masa ko kuma dan ji hankalin da zan yi, ya kamata a matsayin sa wanda yake ba mai girma gwamna gudunmawa kuma cancantar sa ce da iya aikin sa ta sa mai girma gwamna ya zabo shi. Ina tunanin cewa ya kamata a ce su rika ba mai girma gwamna shawara duba yadda za a ga yanayin da ake ciki a yanzu, kamar tallafi yadda mai girma gwamna yake iya kokarin sa wajen ba da tallafi za a raba wa al'umma, amma daga lokacin da aka ba da wannan tallafin ya fita sai ka ga yayi inda ba a tunani mutum mai cancanta ya rike wannan tallafin ba ko mai cancanta ya ba wanda yake da shi ba, amma sai ya ga an salwantar da wannan tallafin shin wani mataki za a ɗauka game da duk wanda aka samu ya yi irin wannan abin, a ɗauki tsauran mataki a kansa duba a baya irin wannan abin ya faru. Daga ƙarshe ya kamata a ce a da ya ɗauka ba mai girma gwamna shawara duk tallafin da za a baya za a ga in dai aka ba ma'aikacin gwamnati tallafi to insha Allah wannan tallafin zai amfani na kusan ga wannan ma'aikacin da kuma iyalansa da mutane da dama. To madalla Abubakar. To mala Abubakar mun gode, kamar ka kalla abin da ke cikin zuciyar mu. Wancan karo da aka yi rabon palliatives an dan sami yan matsaloli amma ba su da yawa sosai. Kuma mai girma gwamna ya kafa committee na musamman gargashin sakataren gwamnatin jiha wanda suka ringa bi mazaba kananan hukumomi daban-daban domin tabbatar da cewa waɗanda aka ware wa wannan kayan abinci a basu sakon ya ji hannunsu. Kuma har ila yau kofa a buɗe take ga duk wani wanda ya samu labari na wasu wanda aka dora musu nauyin rabon irin waɗannan kaya musamman a matakin kananan hukumomi ko mazabu, kuma suka yi ba abin da aka ce ba. Kofa a buɗe take, akwai committee a kananan hukumomi, akwai committee a jiha wanda za su iya kawo rahoto. Kuma yanayin duniya yanzu gaba ɗaya ta zama komai gashi nan a tafin hannunka, saboda haka a ci gaba da ba gwamnati shawara da kuma akwai abin da gwamna ba zai iya ji ba sai an gaya masa, akwai abin da ko mu ma makarraban gwamna ba za mu iya ji ba sai an gaya mana. Amma dai dukkanin wani abu da za a yi rabo, hatta shi kansa wannan kwamitin na rabon kayan abincin, na rabon abincin azumi, shi ya sa mai girma gwamna ya ce shugaban kwamitin ma kansa shi ne mataimakin gwamna. Kalli dai girman kujerar mataimakin gwamna a ce to shi ne kuma shugaban kwamiti, domin a tabbatar da cewa an yi daidai, an bi daidai wanda aka yi abin da shi ya samu ba tare da wani mashkila ba. To ba da labarin mu ƙara layi ɗaya
kana daga bisani kuma sai mu koma batun da ya shafi kananan hukumomi saboda lokacin dududu wata kila saura minti uku mu karkare shirin da muke tare. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, da muke tare. Malamin banda da dare. Ya a takaice mu je zuwa to masha Allah me ke tafa da kai muna jinka. Ni magana zan yi akan me ba gona shawara. To a gurguje. Da Allah ya danke wa me girma gona ba san foka da magana guda biyu ba gaskiya. Gaban magana da ya tafa ya tuna mu na ma'aikata. Na'am. Me girma gona ya magana ya ce zai ba ma'aikata naira 20,000. Na'am. Amma kuma yanzu me girma gona da ya magana ya ce naira 10,000. Na'am. Kuma in gwamna yayin wannan zai dan rage mana harkokin jaza mu da tattune a mazaban mu kuma gana akan kwankwasiya. Na'am. In dai magana ta kwankwasiya mai girma da karabi ne da kwankwasa mai san mu da ban kwankwasa da ke kalma kuma tambata. To muna kira ga mai ba gwamna shawara da Allah ce ba gwamna shawara. Babban daraktan yada labarai na gwamna. Eh babban darakta ba. Na'am. Allah a duba mazaban mu tafi gwala muna neman mu kamai fa. Mun tsaya mun dare shi akan wannan kudi wata mai girma gwamna har kin kunkulutu aka tabi wallahi. To alhamdulillah masha Allah. To bari ya baka amsa. Na'am. To fagwala nagode da wannan magana da ka bujiro ita amma ina son ma'aikatan jihar Kano su ji daga baki na ni sanin su bature da wakin tofa mai magana da yan gwamnatin jihar Kano. Babu wani guri ko wani lokaci da mai girma gwamna yayi magana da ma'aikata ko kuma kungiyoyin ma'aikata kai tsaye shi da su yace zai ba su naira 20,000 kudin tallafi. Amma na san akwai zaman tattaunawa da aka yi tsakanin shugaban ma'aikatan gwamnati na jihar Kano head of service kenan da kuma kungiyoyin kwadago wanda suka tattauna yiwuwar ba da wannan tallafi. Kuma duk lokacin da aka yi tattaunawa tsakanin wani wakilin gwamna da kuma wakilan yan kwadago to ana hada rahoto. In an hada rahoto za a je a kai wa gwamna, shi kuma gwamna zai duba ya ga menene abin da zai iya yiwuwa. Saboda haka idan kana maganar an ce kaza babu wannan labari na inda gwamna yayewa wani ko wata ma'aikaciya ko wani ma'aikaci a jihar Kano alƙawarin wannan kudin, babu wannan gurin. To babban daraka tana da akai da kuma da wannan wanda kuma wata kila rahoto ne ya zo mai girma gwamna ya duba ya ga menene abin da zai iya yiwuwa. Saboda kamar yadda muke da yawa a al'umma haka muke da yawa a ma'aikatan gwamnati da sauransu, ya kamata ma a kalle yanayin da ake ciki yadda tunda mai girma gwamna ya zo babu lokacin da ba biya albashi ba dan kuma abubuwan da aka yi na yan fansho da sauransu. Saboda haka abubuwan matsalolin da yawa amma dai na san babu wancan a matsayin alƙawari, mutane su fahimta babu waccan magana kai tsaye tsakanin gwamna da wasu wakilan ma'aikata ko ma'aikata kai tsaye, sai dai amma an yi waccan tattaunawa kuma an bada rahoto wataƙila a nan ne mai girma gwamna ya zai yanke hukunci me zai iya daukar nauyi. To babban darakta a cikin minti ɗaya lokacin ya riga ya cin mana, menene kiranka a cikin minti ɗaya? To alhamdulillah kira dai bai wuce na mutane su ci gaba da kyautatawa gwamnati zato su ci gaba da yi mata addu'a tare da kuma ba da shawarwari na gari domin ganin cewa an yi nasara, domin nasarar gwamnati shi ce nasarar al'umma. Bawan Allah nan mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano Alhaji Abubakar Yusuf ba dare ba rana hidimta al'umma kawai yake yi, amma kamar yadda muke da yawa matsalolin mu suna da yawa, saboda haka bukatun mu su ma suna da yawa, ya zama wajibi a yi uzuri duk inda aka sanya a gaba za a tabbatar da cewa al'umma sun amfana da roman dinkura iya ta kowane bangare, kuma abubuwan da aka sanya a gaba dole sai da addu'a su ne za a iya cimma. Domin idan ka kalli kundin tsarin kundin muradin da mai girma gwamna ya rubuta kafin ya shiga gwamnati ya zuwa yanzu, in ka ɗauko shi za ka ga da yawan abubuwa an cin musu, wasu daga ciki kuma an fara su an ɗabbaka su kawai gaba ake nema. Saboda haka a wajen cika alƙawari mai girma gwamna ya yi abubuwa da yawa wanda ba a taɓa samun wani gwamna wanda cin ƙanƙanan lokaci har yanzu wannan gwamnati ba cika wata 10 cif-cif ba. A yau ɗin nan muna wata 9 da kwana 12 da karɓan mulkinsa a jihar Kano. Amma irin abubuwan da aka yi a wannan watanni 9 da kwana 12 sai ka ɗauka cewa shekara 4 ma aka yi ana gwamnati. Saboda haka muna buƙatar addu'a da fatan alkhairi na al'ummar jihar Kano da kyautata zato wajen ganin cewa an kai wannan jiha ga gaci ta kowane bangare sama abin da shafi ilimi, lafiya da sauran manyan ayyuka. To alhamdulillah da ƙarshe kenan, ku yi mana subscribe domin ƙara mana ƙarfin.